Tabbas sarki ya haɗu da sarki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda idan yau ne farkon shigowar ku wannan tasha tamu, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau dai Auta Waziri da Nura Inuwa suka sakar muku sabuwar waƙa mai suna Kukan Kurciya, wanda a yanzu haka bana jin an yi wata waƙa wacce ta kai ta challenge da kuma yawan ji da sauran abubuwa a cikin wannan waƙoƙi. Sannan kuma Auta Waziri kun san babban mawaƙi ne wanda yake waƙoƙin soyayya da kuma waƙoƙi daban-daban, wanda kun riga kun sani Nura Inuwa shi ma babban mawaƙi ne wanda yake waƙoƙi na aure da kuma waƙoƙi na soyayya, wanda dukansu manyan mawaƙa ne wanda tunda suke waƙa ba su taɓa haɗuwa sun yi waƙa tare ba sai a wannan lokaci. To ku bibiye mu domin mu sakar muku wannan waƙa. Dai ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Waƙa da manyan mawaƙan nan guda biyu suka yi ta, wato Auta Waziri da kuma Nura Inuwa mai suna Kukan Kurciya. Tabbas a wannan lokaci ba a yi waƙa wacce ta yi daɗi sannan kuma aka faɗi maganganu masu faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa a cikin waƙar ba sai wannan waƙa. Zan so ku bibiye mu domin ku saurari wannan waƙa mai suna Kukan Kurciya. Kukan Kurciya, Kukan Kurciya, mu haɗu a na gaba.